Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwana maza da mata, a karo na biyu wannan shahararriyar makarantar tamu mai suna Al-Fassaha Institute Online. Ina al'ummar da suke zaune a kasashen waje masu son su yi karatun Alkur'ani wanda ba su da dama, to fa ga dama ta samu. ina mai bukatan gyaran karatu ko kuma hadda ko kuma sabka. Al-Fassaha Institute Online tana maraba da mu. Ku sani ilimi haske ne kuma jagora ne, ni ko ke. Bata ware maza ko mata ba, kowanne irin jinsi kake. Ina shawarta yan uwana wanda suke zaune a kasashen waje da su daure su shiga wannan makaranta Al-Fassaha Institute Online domin su ƙari da ilimi na Alƙur'ani mai tsarki. Ina 'yan kasuwa waɗanda suke son ƙarin karatu amma ba dama. Ina ma'aikata waɗanda suke son ƙarin karatu shi ma haka babu dama. Al-Fassaha za ta koyar da kai karatun Alkur'ani ta hanya a sauƙaƙe kana zaune a cikin gidanka ga ɗakinka ta online. Ga mai bukatan shiga wannan makaranta tamu mai albarka ta Al-Fassaha Institute Online wanda yake zaune a Najeriya ko kuma na zaune a Saudiya zai iya tuntuɓar lambar mu ta Najeriya kamar haka. Wanda kuma yake zaune a ƙasashe na Faransa kamar su Nijar da dai sauransu zai iya tuntuɓar wannan lambar tamu ta Nijar kamar haka. Al-Fassaha Institute Online tana maraba da ku. Mu tashi mu nemi ilimi domin ilimi haske ne. Don haka 'yan uwa kar ki bari wannan damar garaɓasa ta wuce sai kun zo.